Sunana Kawuwa Mohammed Suleiman, haifaffen garin Plateau State ne, mahaifina kuma haifaffen garin Kano ne. Mahaifiyata kuma ita ma an haife ta a garin Plateau State. Na yi makarantar primary school dina a Kano, na yi secondary school dina a Abuja, na yi kuma diploma na a ABU Zaria. Farkon fara harkan fim dina na fara ne da Nollywood, sannan sai na dawo Kannywood. Raising Kid. Na fito a Maraji a gurin mahaifinsa. Akwai wata 6, akwai Aminatu, akwai Bakan Gizo, akwai Nisan Tafiya, akwai Haske da sauransu dai. Gaskiya duka ina so, saboda kowanne aka bani yana dacewa da ni. Muna san junanmu da gaske mun kamo mai san. Ƙalubalen da nake fuskanta bai wuce akan mutanenmu na masana'antarmu. Idan kai baka da wani hanya, irin baka da kusanci da wane, to wane ba zai saka ka a fim ba, ko kuma in baka ma wane wani biyayya ka zama kaman irin bita zaizai hakan nan ba, so ba za a ɗauke ka a ce a saka aiki ba. Sai few mutane da suka da yarda da za su gwada jarumi, ko da sabo ne ko kuma sun yarda da nutsuwanka da hankalinka, su ne suke ba mu dama. Amma mafiya yawanci wasu suna jira irin sai kana da connection, ko ka samu hanya, ko ka zo kana ta dan Allah dan Annabi a taimaka mu kafin mutum ya ce zai saka aiki. Gaskiya an samu nasarori sosai daga lokacin da na zo zuwa yanzu. Na samu ci gaba sosai. Duk da kalubalen, kamar yanzu ai na ma misali mai fim din wata 6 kira na yayi saboda ya yarda cewa zan iya kuma ya gwada ni. Mai fim din Bakan Gizo, mai fim din Nisan Tafiya, duka ba wanda na zo nake zuwa ma na ce a wane da Allah ya san in gaishe shi, mun haɗu aka kira ni a waya, ina zaune kana ina, za mu yi aiki. Na zo muka yi lafiya lau, kuma ba wanda ban ji daɗin aiki da shi ba. Fim ɗin da yake kan gaba wanda nake yanzu shine Ahali. Insha Allah ba ni kaɗai ba ma da sa'o'ina da muke tare, za mu zama top, kamar a ce tauraro dai a sararin samaniya. Insha Allah sai mun zo mun kai wannan matsayin a Kannywood dukanmu. Insha Allah za mu kawo sauyi mai kyau ma kuwa, saboda za mu zo da tsarin da babu son zuciya a ciki. Za mu zo da tsarin da ko karan kai kanka ne ka aikata ba daidai ba a ma hukunci. In ka iya ka huta, in baka iya ba ka je ka koya. Ina roƙon masu ba da umarni a harkan mu ta fim ta Kannywood da masu ɗaukan nauyi a dinga dubawa, ana ba ma waɗanda ba su samu dama ba amma suna da ƙoƙarin yin, suna da za su iya yi ɗin, a dinga duba a ba su dama. Saboda a nan ne, a irin wannan ne ake samo wani tauraron da su da al'umma na cikin masana'antar da na kuma gari gabaki ɗaya za su amfana. Tunda an riga an gwada, I think wa'anda suke nan ɗin, kuma space ɗin, akwai space wanda space ɗin ya kamata a ce mu aka ba mu space ɗin, amma kuma ana ta riƙe shi an ƙi a ba mu dama. To muna roƙo dan Allah a ba mu wannan daman, a gwada mu a gani.